Bafulatani shi dai ya ake so ya yi a ƙasar nan. Na farko bandit ba su bar mu ba, ‘yan ta'adda ba su bar mu cikin daji ba, asali ma da mu suka fara. Sai da aka ƙara mana da dukiya shanu, sannan suka dawo gari suna ɗaukan mutanen gari. Mutanen gari kuma suna ganin cewa kowane Bafulatani ma ɗan ta'adda ne, sabida ana yawan ganin ‘yan ta'addan a daji ɓarayi ne. Amma abin da nake so in gaya muku shine babu ta yadda za a yi a shiga gari a ɗauki mutane ashe ba tare da sanin mutanen gari ba. Ai ba a shin gari sai da ɗan gari, kuma kun san da wannan. To me yasa kuke zaluntan Fulani wayanda ba su da laifi idan suka shigo gari? Idan dai zaman lafiya kuke so, ku daina zaluntan Bafulatani wanda ba su ji ba, ba su gani ba. Idan an kama ka yi bincike, amma haka kawai a kama Bafulatani a yanka shi kawai don ɗan uwanka yana ta'addan shi. Ta yaya za a yi a ce mu Fulani dukkanmu ‘yan ta'adda ne? Ta yaya hakan zai faru? Babu ta yadda za a yi a zo garinku a yi muku ɓarna, a zo garinku a sace mutane, a yi muku sata, a ce wai ba tare da sanin mutanen garinku ba. To rashin wannan binciken da kuke yi ba ku yi, shi yasa ake ta muku wannan abun yau da gobe ya ƙi ƙarewa. Inda kuna mai da hankali wajen binciken wayanda ‘yan ɓata garin cikinku, to da yanzu an samu sauƙin abu. Amma haka kawai da zaran an muku wani abu sai ku tashi, ku je ku farma Fulani wayanda ba su da laifi. Kuma ‘yan ta'addan na an san inda suke, kun san inda suke, ku je mana wurin. Sai ‘yan banga kawai su shiga rugagen Fulani su dinga ƙona su, ko kuma idan an ga Bafulatani yana wucewa kan hanya bai da laifin komai a kama shi a yanka shi. Wannan zaluncin da ake yi ba zai taɓa kawo zaman lafiya a ƙasar nan ba, sai dai sai rashin zaman lafiyan ya ƙara ƙaruwa, ba dai a samu zaman lafiya ba yanda ake so. Idan zaman lafiya kuke so, ku daina zaluntan Bafulatani wanda bai ji bai gani ba, wanda bai da laifi. Kullum kiran da muke yi kenan. Idan kuma ba a son zaman lafiya, a ci gaba da yi. Za a zo lokacin da mu Fulani ma za mu tsaya mu daina gudun kowa, mu tsaya domin mu kare kanmu, saboda yanzu an kusa a ƙure mu a kai mu bango, ko kuma in ce an kai mu bango. Lokaci yayi da za mu tsaya mu fuskanci kowa da kowa. Ba zai yi ba a cinga zaluntar mu haka kawai, an san kuma inda ‘yan ta'addan suke. Kuma abun siyasa ne, ba ku gane ba.